Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zuma, kashi na 15. Bari in fita to Allah ya ƙara sauƙi. A cewar Nabila ta yi magana tana mai juya ta nufa hanyar fita daga ɗakin. Eza dai hanzarin dakatar ita ta hanyar giza mata kai. A'a, please ki bari ina kallon ki har in yi bacci. Kunya da ta kama Nabila saboda maganar da ya a gaban dakta da kuma nurse da ke bayan shi. Ta kula samsam baya jin kunyar maganar soyayya a gaban kowa. Ya rabbi, kai maganin wannan masifa ta yi ƙwarin tunkaro ne. Nabila ta faɗa a ranta. Ta san baya da za ta yi ta hana AZ mugayen kalamanan da yake kuma ko a gaban waye kuwa. Yanzu idan ya kuskure ya yi maganar a gaban danginsa, ba ma gaban Hajiya Rafiya ko Na'ima ba, to ya za ta da rayuwarta. Wallahi gwara ta ga ranar mutuwarta akan ta ga wannan rana. Tana tsaye ta zuba mishi idanu, amma hankalinta na can kan tunane mummunan ƙaddar da take ƙoƙarin tunkaro ta a halin yanzu. Dr. Nazir har ya gama allurar shi sannan ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Kana ya fice daga cikin ɗakin. Natsin shi na biye da shi a baya. Tunda Dr. Nazir ya gama mashi allurar ya fara ganin wani dishi-dishi, bacci ya fara ƙwatar shi. Amma Asila wannan lokacin idanun shi kar a kanta. Ya sakar mata murmushi a daidai lokacin da idanun shi bacci ke fuskar su. Ban fara son kidan in daina ba jar mata. Ya faɗa yana mai sakar mata wani shugaban murmushi. Yayin da duka dimple ɗin shi suka lotsa. Da cewa baya da lafiya yana kwance kan gadon asibiti. Amma kyawun shinin kowa yi. Na shiga uku ne Nabila. Nabila ta faɗa a ranta. Da yana zuba wa fuskar AZ ɗin idanu. Ita a rayuwarta ba ta sanya za ta cire AZ waɗannan kalaman daga cikin bakin shi ba. Ta kai akalla kusan mintuna 5 tana tsaye tana kallon kyakkyawar fuskar shi yana ta sharar bacci abin shi. Yayin da tunanuka iri-iri ke ta yawa a cikin zuciyarta, suna yi mata wankan tsarki suna jiran mikiya. Gabaki ɗaya tsoron AZ ma yanzu take yi. Gani take tamkar ana ingiza shi. Gabaki ɗaya baya iya kwantar ɗin kan shi. Yana gadon asibiti amma yake waɗannan kalaman. Wannan wace irin masifa jarabawa ce ta same ni haka kuma? Nabila ta faɗa yayin da ƙwalla ta gangaro daga cikin idanunta zuwa kuncinta. Ya Rabbi, ka taimake ni ka rufa min asiri. Ba ni da wani gata sai naka. Ya Allah ka sa ya daina mu waɗannan maganganun. Ya Allah ba dan ni ba, dan annabin rahama annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Ta faɗa sai da ƙwalla ba ta daina zuwa daga cikin idanunta ba. Sai dai ta yi ƙwalla mai isarta. Kana ta ta fito daga cikin ɗakin. Tana fitowa ka shiga tambayar ta ya mai jiki. Ta tabbatar musu da jiki da sauƙi. Hajiya Bilkisu sai hamdala ga ubangijin dalikai. In tabbacin jikan nata jikin shi da sauƙi a bakin Nabila. Har zuwa wannan lokacin Hajiya Rafiya yarta Na'ima ba sa gurin. Bayan sun gama kuskusun su na cewa Nabila asiri ta wa Eza din. Saboda kawai da ta dinga amsar kuɗi a gunshi. San ba su dawo ba, san ba su kawo komai a ransu ba na cewa Eza din son ta ya fara yi. Saboda sun san ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Bayan sun gama makirce su ne suka nufi hotel ɗin da suke kwana. Ita fara fi'a dama ciwon AZ bai dame ta ba. Damuwar ta ɗaya kada ya maida mata yarta ƙaramar bazawara. Amma tun ta ma dagaje zaman asibiti ta kosa ta koma Katsina da nufa hanyar gurin malaminta. Ba ƙaramin ɓata mata rai Alhaji Sunusi ba da zuwan su garin Kano, musamman ma yau ɗin nan. Wayar ita ce yaro ƙarami? Sai zai gaya mata magana a gaban Alhaji Sunusi amma bai ce komai ba. Sai ma ya sidar da kanshi ƙasa kamar wani tsohon munafiki. Sidar da kanshi ƙasa. Dai ba ƙaramin ɓata wa Hajiya Rafiya rai ba. Dole sai ta ƙara sabon zubi a kanshi. Sannan cin mutuncin da Hajiya Bilkisu ta yi mata da Alhaji Abubakar da kuma Saif da uwar shi Hajiya Maryam duk sai da ɗauki mataki a kansu. Nabila kam dole ta sa a duba mata a kanta sosai kuma a karya asirin da ta yi wa AZ. Shi kan shi uban kan yin wato AZ dole ne ta sa a yi mishi wani mugun asirin. Duk da a baya idan ta yi ma ba wani kama shi yake sosai ba, dan ko an yi baya wuce kwana 2 ya kare. To wannan karin shi ma sai ta ƙara yi mishi. A wannan karan ba za ta yi wasa ko sanyin jiki ba. Haka ta gwada ta aranta. Domin ta kula yankan albasa na neman sa
na neman sa su kuka ita da Na'ima. Yau kimanin kwanakin su 10 a asibitin Malam Aminu Kano. Da na jikin shi ya warware, amma sai dai bisa dole likitoci sun ce sai ya yi watanni 3 a asibiti. Kana zai koma gida saboda hannun shi na buƙatar kulawa ta musamman. Jinyar ba ta yanzu ba ce, saboda ƙashin gwiwar shi da ya samu matsala ta hanyar harbin shi da aka yi. Yanzu haka hannun ne kawai ke da problem, amma shi in ka ganshi ba ka ce mara lafiya ba ne. Alhaji Sunusi ya so Eze da koma da yin shi Amerika ko Indiya saboda zai fi samun kulawa a can. Eze ɗin ya ƙi, ya ce shi ya fi so ya janye shi a ƙasar shi ta Najeriya. Ga shi ga lantarkin sadarwa da layi ɗin zuciyar shi, wato Anty Nabila. Ba ƙaramin kulawa yake samu daga wajen 'yan uwan shi ba, kuwa na bakin ƙoƙarin shi wajen ba shi kulawa, har da abokanan arziki ma ba a bar sa a baya ba. Kullum ɗakin shi cike yake tab da mutane. Ƙawayen Hajiya Rafi'a duk sun zo sun gaida shi da ƙawayen Na'ima. A cikin sa da babbar aminiyar ta wato Kadi, ita ma ta samu nasarar zuwa. Jama'ar Anty Hafsat ma sun zo, dangin mahaifiyarsa su ma duk sun zo, a ciki har da Anty Fatima. Kwananta 3 kamun da bisani ta koma Nijar. Ga na dadi ma kullum suna hanyar zuwa. Kullum fakin suke a parking space na asibitin da tamfatsa motocinsu. Kai da gani ka san wani kusa ne ke kwance a asibitin. Hatta Zax ba a bar shi a baya ba, kullum yana hanyar asibiti. Yana jinya kuma yana saka ido ga AZ ɗin da Anty Nabila. Dan tun Zax zai fahimci karatun ƙwayoyin idanuwan AZ. Kowa na iya abokin ƙoƙarin shi. Dadi kam ya kasa ya tsare da abubuwan da kowa ke masa na kulawa AZ baya gani. Da abubuwan da ake wa AZ na kulawa baya gani in banda na Anty Nabila. Ko buɗe ido yi, muddin yana ganin bai kanta fa hankalin shi zai tashi, ya kuma tashi hankalin kowa. Kullum tana gefensa, ita ke ba shi abincin safe, rana da kuma dare. Bacci ne kawai ke raba AZ ɗin da Nabila. Dadi ke kwana wajen shi, da kuma ta kwana a falo ita da Anty Hafsat, da kuma sauran al'umma da suka ziyarce su. Gimbiya to Hajiya Rafi'a, ita da 'yarta Na'ima. Har yanzu a hotel suke kwana. Sai wani faman ciccije baki Hajiya Rafi'a ke yi. Magana 1-2 in Alhaji Sunusi ya mata, sai ta gasa mishi wata mai zafi. Mutane kam san ko a cikinsu, sai dai Alhaji Sunusin ya shiru kawai, ya kalle ta. Ita kuma ta bi shi da harara. Ta ranar mishi rashin mutunci ruwa kuma kala-kala idan suka koma gida. Kawai jira take su koma Katsina, ya zamana daga ita sai shi. Duka ne kawai ba za ta yi wa Alhaji Sunusin ba. Da abada dangin shi da uwarsa suka yi mata, to ta ƙudurci a ranta sai ta fanshi a kan shi. Tuni mutane sun fara watsewa a asibitin, ba kamar da farko ba. Anty Hafsat ma ta koma Katsina saboda yaranta ta fito, ga kuma aikinta da take yi. Ganin jikin nashi da sauƙi ya sa ta yanke shawarar tafiya. Asibiti ya rage daga Anty Nabila, Zax abokin shi, sai Alhaji Sunusi, Hajiya Bilkisu, Hajiya Rafi'a da kuma Na'ima. Gabaki ɗaya Hajiya Rafi'a ta tsani zaman da suke a asibiti. Waya haka ma dan ba sa zama sosai, ba sa wani a asibiti suna hotel. Yayin suka koma hotel ɗin da suke kwana, sai misalin karfe 2 na rana sannan suke zuwa asibitin. Gabaki ɗaya Hajiya Rafi'a ta kusa ta koma Katsina duba kasuwancinta. Gashi Na'ima ma ta baro mata dukiya a Egypt, na haka ta kusa su koma Katsina. Na'ima kuma ta nufi Egypt ta duba mata dukiyarta, dan kuɗi ne tsafafa. Ta bada dan a siyo mata rigunan dogayen riguna. Yau Ezere ne mata transfer zuwa asibitin Fofotu da ke garin Kaduna, saboda san baya son zama a asibitin Malam Aminu Kano, sannan baya son komawa Katsina saboda wata manufa tashi da ke ran shi. Misalin karfe 6 na yamma, zaune suke dukkaninsu a ɗakin da AZ ɗin yake jinya. Yanzu ana barin kowa ya shiga cikin ɗakin saboda cikin nashi da sauki alhamdulillah. Sai dai kullum ana mishi allurori saboda matsalar da hannun shi ya samu. Kai da Na'ima za ku Kaduna ku da kuma Big Hajiya ku? Su za su jinya ka? A cewar Alhaji Sunusi da ke zaune yana fuskantar AZ ɗin. Jin abin da ya ce ne ya sa AZ ɗin haɗari ya yi kicin. Yana mai satan kallon fuskar Anty Nabila, wadda ke zaune ƙasa a ƙasan kafet.
Wace Na'ima? Hajiya Rafi'a ta amshe cikin tsiwa, tana mai kallon mijinta da ya wannan maganar. Fuskarta babu alamar rahama a sama fuskarta ta. Wace Na'ima? Kike tambaya? Na'ima matar shi mana. Ke ki ji min wata tambayar rashin tarbiyya? A cewar Hajiya Bilkisu ta amshe maganar. Alhaji Sunusi shiru kawai ba tare da ya ce komai ba. Ya tsana fuska Hajiya Rafi'a ta tana mai kallon Hajiya Bilkisu. Daga bisani ta watsar da ita tana faɗin. Gaskiya ba za ta iya jinya ba. Saboda ita ma yanzu haka ba wata cikakken lafiya gare ta ba. Ita ma tana buƙatar mai mata jinyar. Na'ima ta yi saurin amsha da faɗin. A amomi, zan iya wallahi. Hajiya Rafi'a ta kwaɓe ta tana mai faɗin. Ki can. A gidan ubanki za ki iya? Kina fama da uban ciki kamar jakar ƙauye? Ta yaya za ki iya wata jinya? Wallahi wallahi kibar nan take asara ta jawo miki. Ai ke ma neman mai jinya yake. Kina motsi da ƙyar sai ka ce mutumin da me yasa ta haɗiya? Ba za ki iya ba wallahi. Sai dai ke Hajiyar da dangin ku yi jinyar jikin nashi. In rashin mutunci ne ai kowa ya iya shi. Da ƙarashe maganar tana mai kallon Hajiya Bilkisu a matuƙar wulaƙance. Wani irin ɗacin rai kalmar Hajiya Rafi'a ya farwa Alhaji Sunusi a zuciya. Shi ya rasa gane kan gadonta, ya rasa gane inda Hajiya Rafi'a ta nufa. A da bai gane ba, amma yanzu ya gane akwai tsantsar ƙiyayyar jininsa a cikin jinin Rafi'a. Mamaki zalla da madarar bakin ciki ne suka haɗa suka cakuɗe wa Alhaji Sunusi. Ya kwara Hajiya Rafi'a da idanu da ke cike da tsanin ɓacin rai. Dan dai kawai babu yadda zai yi da ita ne, amma da tani ya saita mata hanya. Zamansa a asibitin nan shi kaɗai ya san yawan bakin cikin da ta kunsa mishi. Ga shi wai ita ce ke cewa Na'ima ba za ta yi jinyar jininsa ba. Ai ko ba aure tsakanin Na'ima da AZ, a tunanin Alhaji Sunusi, Na'ima mai iya jinyar ɗansa ne. Kai ba ma Na'imar ba, ita kanta Hajiya Rafi'ar ya ci a ce ta tsaya tsayin daka ta yi jinyar jinin shi. Tunda me bai mata ba a rayuwar nan. Kaf danginta shi ne gatansu, shi ne cinsu da kuma suturarsu. Uwa uba kuma ya riƙe mata ‘yarta, ya ba ta kulawa ta Islamiyya ta boko, ya ba ta tarbiyya, ko ba ku ya ba ta tarbiyya da abin da take bukata a duniyar nan, fiye da yaran ma da ya haifa na cikin shi. Abin da ya wa Na'ima wallahi ko AZ ɗa mafi soyuwa a ran shi bai mashi ba. Mutum kenan butulu. A maka rana kai kuma ka tunkuɗa mutum cikin dare mai tsananin duhu. Insha Allah a bar min shi, ni kaɗai na isa zan yi jinyar shi. Babu abin da zai gagari, na gode wa Allah ma da nake raye da raina. Insha Allah babu abin da zai gagare ni. Saniya ba ta gazawa ƙahonta, a cewar Hajiya Bilkisu da take cike fal da mamakin irin hali na Hajiya Rafi'a. Ita ta ko'ina ba za ka taɓa shaida halinta ba. Ga rashin wayo, uwa uba ga rashin kunya da tarbiyya, ga kundugurin jahilci. Shi ne babban abin da ya fi damun Hajiya Rafi'a, wato rashin wayo ga kuma rashin iya magana. Amma ita fa a ganinta ta fi kowa iya magana. Sai Hajiya Bilkisu ta ƙara tabbatarwa da cewa Hajiya Rafi'a wawiya ce ta gaske, saboda yadda ta hana Na'ima ‘yarta jinyar mijinta. Alhalin ita yarinya tana son ta jinyar mijin nata. A ɓangaren AZ, sam kowa a jikin shi sai daɗi ma da ya ji. Shi kada ya san dalilin jin daɗinsa. Kawai hakan da suka yi ma ya yi masa daidai. Zakariya wato Zack ya zuba Hajiya Rafi'a ido a ransa, yana mai ƙara jinjina rashin mutunci irin na Hajiya Rafi'a da kuma tsantsan rashin wayo. Tashi mu tafi, dan ubanki kina ganin irin tumucin da aka yi min a family din nan. Har duka na ƙaramin yaro ya soyi, amma ba a yi mashi komai ba. A haka saboda baki san darajar uwarki ba, ke cewa za ki zauna ki jinye shi. Nan ba irin zagin da ba a yi min ba. A cewar Hajiya Rafi'a da ya magana na mai tashi tsaye, ta hambari Na'ima da maganganu.
Bisa dole Na'imar ta tashi tana mai turo baki. A zahiri ta ce, wallahi ni dai na fi son na yi jinyar mijina. Hab, hab, kawai in je in bar waccan Nabila. Ko dan na samu na raba ta da waccan Nabila. Kaf kowa a ɗakin nan zuba Hajiya Rafi'a ido da Na'ima. Nabila kam ko a ranta. Kawai dai tana mamakin Hajiya Rafi'a. Ganin yadda kowa a asibiti ma bata sassauta mugun hali irin nata ba. Hakan ya ba wa Nabila tabbacin da wuya Hajiya Rafi'a ta shiryu, kila sai dai idan ta ji ta aka bari. Hajiya Bilkisu ta jefa Hajiya Rafi'a da harara. Bata dai magana ba, saboda ta san idan ta yi magana abin ba zai musu kyau ba. Sami Izzat bai yi mamakin komai ba na halin Hajiya Rafi'a, dan ya san fiye da haka ma za ta iya yi. Kai kuma gobe in ka shirya mu tafi. In kuma baka shirya ba, ka tabbatar dai ka mana bukin tiket da wuri, ina gaya maka. Hajiya Rafi'a ta yi wa Alhaji Sunusi magana kamar wani ɗanta. To shi kenan. Alhaji Sunusi ya faɗa ciki na matuƙar rawa. Inda sabo duk sun riga sun saba da halin Hajiya Rafi'a. Ita kanta Hajiya Bilkisu ta riga ta saba da ɗanta. Don ta san aikin asiri ne, domin ba asiri ba wane mutum. Addu'a kawai suke ci gaba da yi akan halin da ta jefa Alhaji Sunusin. Kam da yake sabon abu ne, da haka ya saki baki ga lolo yana kallon abin kamar acting film. Kwata-kwata ba balo. Hajiya Rafi'a na gama faɗar haka, ta juya ta fice daga cikin ɗakin da wata matsiyar ce jakar ta sabala a hammata. Ta sha ɗanyen shadda da mayafi, sam ko swag ɗin ma bata iya ba. Har yanzu ruwan bariki bai gama sakin Hajiya Rafi'a ba. Haka suka fice daga cikin ɗakin hannunsu riƙe da na juna. Bayan sun fita daga cikin ɗakin, Na'ima ta kwace hannunta daga riƙon da Hajiya Rafi'a ta mai tana mai faɗin. Ke komi sai kin yi abin da bai kamata ba Hajiya Momi. Don uwarki da ubanki, me da bai kamata ba. Shegiya, kibar banza kibar wofi sai rashin wayo. Ana nema a kwatar miki in ce amma ke kina nuna rashin wayanki a fili. Yar iska kawai mara tarbiyya. Na'ima ta ƙara haɗa lokutar fuskarta. Wacce kai ka ce, wacce ke cike da uwar namomi mai tattare da lagwadar kitse. Da ƙyar ake iya ganin ƙwayukan idanunta saboda azabar ƙibar da take da ita. Wani 'yancin haka Momi? Ko kuma dai ki ce kawai kina son ki kashe ni da raina ta hanyar sanya kusancin tsakanin Eze da wacan ballagazar karuwar Nabila. Talla gafara can sakarya. Kin ga rashin wayan naki ko? In ta samu kusanci da shi sai aka yaya. A cewar Hajiya Rafi'a. Sai ya fara santa mana Momi. Ba ki ga yadda yake wannan nan da ita ba? Kamar ya mai da ita ciki, haɓa Hajiya Momi. Wallahi ji nake da ma ina da hali. Da sai na makure tsinannen nan ta mutu. Ko kuma ne mata asiri ta tsufa ta mutu tana karuwanci. Na'ima ta ƙarshe maganar a zafafe. Kishin Nabila a zuciyarta kamar ya faso fili ya fito waje. Kallon banza Hajiya Rafi'a ta bi ta da shi kana ta ci da ita. Ta yaro kyau take ba ta karko. Ke yanzu a zatanki a duniyar nan akwai wata mace da za ta iya gurfana? Da za ta iya gwabza da ke a fagen soyayyar AZ a cikin zuciyar AZ? Na miki wannan alƙawarin har abada ke kaɗai ce za ki rayu da AZ. Ke da kishiya kuma sai dai a waje. Ta waje kuma Momi, wace irin ta waje dan Allah? Ni wallahi ko ta wajen ma ce ba na so. A cewar Na'ima da ta amsha maganar a zafafe. Cike da bakin kishi. Ai ke da ta wajen ma har abada. Ke dai kawai zaki yi ta shawagi, ke kaɗai ce zaki yi ta shawagi a gidan AZ. Ina son ki kwantar da hankalinki ɗiyata. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba Momi, saboda Nabila. Hajiya Momi, abin da AZ ke mun tsinanniyar koɗaɗɗen fata can fa, wallahi ba na son shi kwata-kwata. Na'ima ta yi maganar murya tana shaƙiwa saboda tsabar kishi. A ita bata isa ba, AZ ma ya dube ta. Bayan duban da yake mata na mai hidima, me ma zai yi da ita? Bayan ita ce ta rinde shi. Ke, wannan fa da yake gani fa ta girme ni dinnan kawai saboda tana da kyau ne. Sannan yana ga asiri ta mishi fa na karɓar kuɗi. Kin san su 'yan Nijar dinnan mugun asirin tsiya gare su, ga kwaɗayin kuɗi.
can uwarta za ta buga mata wani asirin kawai saboda su samu rabonsu, kuma insha Allah shi ma asirin sai na yi ƙoƙari na karya shi. Wuyarta kawai in koma Katsina. Haka ake mana shari, a ce mana mu masu asiri, a ce mana masu mallake miji, a ce mana in iska, kuma insha Allah sai Allah ya saka mana. To wannan dai saƙo ne marubuciyar tai ga waɗanda suke cewa 'yan Nijar masu asiri da mallake miji da dai sauransu. Nan Na'ima ta ɗin sanyi na ratsa ta. A fara ta tsorata sosai da ganin yadda Izzat ɗin ke nan da Nabila. Ko rabin zaƙuwa da yake yi kan Nabila ita samsam baya yi, bayan ko rabin shi. Suka isa mota. Na'ima ta ja suka nufi hotel ɗin da suke kwana. Daman tun da suka zo, hotel ɗin da Na'ima ce ke jan musu a mota. Motar Izzat ce da direban ya tuƙo Na'ima ya kawo ta. Bayan fitar su ne Hajiya Rafi'a da Hajiya Na'ima. Alhaji Sunusi ya kalli Nabila ya ce da ita, to yanzu yadda za a yi shi ne, Hajiya ba za ki iya jinyar Izzat ke kaɗai ba, dole za ku haɗu ke da Nabila. Ko baka ce ba, daman plan ɗina kenan. Abin da Izzat ya faɗa a cikin zuciyar shi kenan. Sannan ya yi murmushi yana mai kallon fuskar Nabila, da ita ma ta ɗago ta kalle shi, ta hango shi yana mata murmushi. Dama ta san haka yake so, amma ita san bata so haka ba, saboda ba ta ƙaunar kusancinta da shi, saboda a kullum cikin gaya mata kalaman soyayya yake, ita kuma samsam ba ta son waɗannan kalaman. Gashi yanzu ita za ta yi jinyar shi. Dole ta ce ita za ta yi jinyar shi mana, saboda ta san Hajiya Bilkisu ba abin da za ta iya. Wanka kawai Hajiyar ke taimaka mishi ya yi. Ga ta da baccin tsiya sosai, ga kuma nauyin bacci. Kai a zaune ma yin baccinta take. Ta tabbatar in Izzat baya ganin idanun jama'a. Abin da zai mata Allah ne kawai ya sani, kuma sai ya shallake tunaninta. Hakan ya yi. Wannan yarinya akwai juriya da haƙuri. Allah ya mata albarka, ya kuma baki miji na gari. A cewar Hajiya Bilkisu, da ta yi magana tana mai kallon Nabila, da ke zaune kanta ta siddar a ƙas. Ba ƙaramin ƙaunar ta Hajiya Bilkisu ke yi ba, saboda nutsuwarta da kuma kamun kanta. Amin ya Allah. Dadi da Izzat da kuma Zak zaune suka amsa. Izzat shi kaɗai ya san me yake ayyana a ransa, da addu'ar da Hajiya ta yi wa Nabila ta ƙarshe. A shegari tun da asubar fari, jirgin Izzat, Hajiya Bilkisu da Nabila ya ɗaga sai Kaduna. A bangaren Alhaji Sunusi da Hajiya Rafi'a da Na'ima kuwa, sai da suka tashin jirgin su Izzat ɗin kana su ma suka shiga nasu jirgin ya nufi Katsina. Don a jirgi, Hajiya Rafi'a ta fara karta a Alhaji Sunusi rashin mutunci kusfa. Ta zage shi ta tas, shi dai bai ce komai ba banda hakuri babu abin da yake bata. Har sai da Na'imar ta yi wa Hajiya Rafi'a magana akan ta yi hakuri ta daina wa dadin haka, don ba karamin tausayi dadin ya bata ba. Ita fa da adamin na Hajiya Mummi ke wa dadi na wulakanci san baya bata son shi a ranta. Ita Na'ima, da a ce ba Hajiya Rafi'a, da tabbas ba ta da wata makusa. Ko da tana da shi to nata kaɗan ne, kuma sai tuwarta ba zai taɓa wahala ba. A maimakon da Na'ima ta yi wa Hajiya Rafi'a magana ta sassauta murya, amma sai ta haɗa daga ita har dadin ta ci gaba da ci masa mutunci. Ta yadda take shiga ba ta take fita ba, dan ma Allah ya sa su kaɗai ne a cikin jirgin, da ba karamin abin kunya Rafi'a za ta ja musu ba. Kila da sai dai su ci labarin a gidan talabijin da magazin ana haskawa. A haka ma ya aka ƙare, kowa a duniyan nan da ya san Alhaji Sunusi Ahmad ya san mijinta ce a cikin gidan shi. Sai abin da Hajiya Mummi take cewa shine zai yi. Har suka isa garin Katsina, Hajiya na yayyafa mai shi ruwan mala'i da masifa kan wai danginsa sun wulakanta ta a gaban shi. Shi kuma ya ja bakin shi yayi shiru bai san darajar ta ba. Haka dai ta dinga wanke shi da faɗa, soso da sabulu. Kai yau dai har zagi wata uwa ta uba sai da ta mashi. Har kwalla sai da Na'ima ta yi, saboda zafin abin ta yi wa dadi a gabanta. Abin kuma ya matuƙar ƙona mata rai. To masu sauraro, a juri dai zuwa rafi da tulu, wallahi wata rana sai tulun ya fashe. To, koya za ta kaya tsakanin soyayya Izzat da kuma Nabila? To, a dai ci gaba da kasancewa da mu don ya ta kaya a cikin labarin da muke kawo muku mai suna Namijin Zuma. Wannan ne Abubakar Sadiq ne ke kawo muku shi a wannan channel tamu da ke cewa
Idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel ta mu sai ku danna mun subscribe sannan ku ta wani alamar ƙarar sanarwa. Domin ya dinga sanar ku da zaman ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi share na wannan bidiyon ga abokanan ku ɗauke su da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba a comment section game da duk littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.